An kafa gidauniyar Guga Global Foundation a watan Janairun shekarar 2017. Manufarta shine tallafa ma marayu da gajiyayyu daga kowane bangare. Shugabanta shine Alhaji Abdul Siraja Guga, garkuwar matasan Hausa da sarautar da mai martaba sarkin Daura Alhaji Umar Faruk ya bashi saboda gudunmuwar shi ga marayu da marasa ƙarfi. Shi Abdul Siraja Guga shine ke ɗaukar ɗawainiyar ta kashi 90 da wani abu. Shi kan shi founder din shi Guga Global Foundation din in ya samu naira 10 ta ina zai iya ajiye naira 2 domin ya taimaki jama'a. Ta yi ayyuka yanzu tana yi yanzu kuma za ta yi nan gaba. Ƙungiyar tana da ofisoshi a jihar Missouri da ke USA, Guga a Bakori, Daura da kuma cikin jihar Katsina. Baya ga ɗaukar nauyin marayu zuwa makaranta, gidauniyar tana tallafa ma marayun da kuma marasa ƙarfi da kayan masarufi a kowane mataki. Gidauniyar ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, inda ta fara da buɗe makarantar kwamfuta wato ICT Center a garin Guga na Bakori. A karon farko gidauniyar ta yi taronta na masu ruwa da tsaki a jihar Katsina, wanda bayan taron gidauniyar ta kai ma mai martaba sarkin Katsina Alhaji Dr. Abdulmumini Kabir Usman ziyara ban girma a fadar shi da ke cikin jihar Katsina. Allah ya ja zamanin Alhaji Abdul Siraja Guga, Allah ya ja zamanin masarautar Daura, Allah ya ja zamanin masarautar Katsina, Allah ya ja zamanin jihar Katsina, Allah ya ja zamanin Najeriya gabaki daya.